Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Allah. To duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala aka jingina mishi wani aibi ko wata nakasa sai ya kore, to sai a zo da tasbihi domin tsarkake Allah subhanahu wata'ala. Jama'a mun fahimta? Ya tsarkaka ta kowace fiska. Ba a jingina mishi tawaya ta kowace fiska. Me yasa? Saboda tsarkakakke ne da yake da cikakkiyar kamala kuma ta kowace fiska. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا. Allah yace kace dukkan yabo da godiya sun tabbata ga wanda bai da bai riki da ba, wa kenan ولم يكن له ولي من الذل. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك. kuma bai da abokin tarayya wajen gudanar da mulki. Kaga kamala cikakkiya. Shi bai da colleague. Shine walam yakul lahu kufuwan ahad. Shi bai da kini, bai da tsara. Ba gwamnan da ya isa yace shi kadai zai mulki jihar sa, baya bukatun komishinoni ko wani wakili ko wani advisor. Shi zai gudanar da mulkin. Ko shugaban kasa ya hau kan kujerar ya ce shi kadai zai gudanar da mulkin, bayi bukatar wani. Zai yiwu? Allah ya ce walam yakul lahu sharikun fil mulki. Allah kuma shi kadai yake gudanar da mulki. Shi kuma bai shawara da kowa wajen gudanar da mulki. Banda Allah akwai wadda yake da wannan kamalar? Bai da ita. Shi yasa wato malam goya ba, idan ka kalli al'amarin Allah ka san kawai in ka rike shi komai ya zo daidai. In ka rike Allah komai ya zama daidai. In ka saki Allah kuma komai ya ɓaci. Komai ya ɓaci. Walam yakul lahu sharikun fil mulki. Bayi da abokin tarayya wajen gudanar da mulki. Walam yakul lahu waliyyun min az-zulli. Sannan kuma bayi da wani macibanci da zai taimake shi. Duk wanda kaga Allah ya kusantar da shi gunsa, to an kusantar da shi ne don a ƙara daraja ma wadda aka kusantar da shi din, ba don ya taimaki Allah ba. Bayi da wani da ya jibanta, annabi ne, manzo ne, mala'ika ne, wani salihin bawa ne, face duk wanda Allah ya kusantar da shi zuwa gare shi, to wannan bawan an kusantar da shi ne don a ɗaga darajarsa, amma ba don a yi shawara da shi akan wani abu. Jama'a mun fahimta? Wa kabbirhu takbira. Allah ce ku girmama shi iyakar girmama. To duk lokacin da wata tawaya ko aibi aka jingina ta ga Allah, wannan matsalar jama'a, inda a ce mutane za su fahimta yadda ya kamata a girmama Allah, a tsarkake Allah, kawai a ce maka masallaci ɗakin Allah ne, jingina shi da Allah, ai ya kamata hotonsa a zuciyarka ya zama daban. Ya kamata ka shigo da kiɗa ɗakin Allah? To rashin sanin waye Allah ya hana kiɗan, kai kuma ka sa a wayanka ka kawo cikin ɗaki. Kuma yau haka ya faru, gobe haka ya faru, jibi haka ya faru. Wadda ya san Allah ya zo masallaci ya sata. Jama'a mun fahimta? Wato ka lura da mutanenmu a duniyarsu, ko wani aka nuna aka ce wannan abokin gwamna ne, sai kaga kimarsa ta karu a gunsu cewa kawai abokin gwamna ne. Jama'a mun fahimta? Wannan kuma sai aka nuna aka ce kayan Allah ne, amma sai kaga bai da kima a gunsu. Sai kaga bai da kima a gun mutane. Allah ya ce sabbi hisma rabbikal a'la. Ka tsarkake ubangijinka, ka tsarkake sunan ubangijinka mafi ɗaukaka.
ka tsarkake duk abinda ke alaka da ubangijinka, ya zama yana da kima, yana da daraja, yana da matsayi abunka. Duk abin da ya shafi ubangijinka ya zama wannan abun yana da daraja da kima da tsarki a gare ka. Jama'a mun fahimta? Wannan zai bayu zuwa ga wannan alkur'ani. Ba cewa ake maganar Allah ba, wani daga ga a ƙasa zai ajiye ƙur'anin ya ɗauki wayansa ya ɗora akan ƙur'ani. Haka ne malam Kusu, a ƙasa zai ajiye ƙur'ani kuma ya ɗauki wayansa ko gilas ɗinsa ya ɗora akan ƙur'ani. Wannan ya san ƙur'ani? Ai ce maka kawai maganan Allah ne, ka san ya wuce wannan wasa da suka ce. To ka dubi yadda mutane suke mu'amalantar Qur'ani, ka dubi yadda iyaye suke ganin ƴaƴansu suke mu'amalantar Qur'ani. Allazi khalaqa fasawwa, wanda shine yayi halitta ya daidaita halittar. Yanzu kuma ya fara bayani akan allantakarsa, wanda ba wanda ya isa ya shiga yayi kafada da shi a wannan fage. Allazi khalaqa fasawwa, shine yayi halitta ya kuma daidaita halittar. Ka daga ido ka kalli dukkan halittun Allah, ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Ba za ka taba daga ido ka kalli halittar Allah yake kaga matsala. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Ba za ka taba ganin matsala a cikin halittar Allah. Duk abin da yayi ya daidaita. Dauko daga kanka ka sauka kunnuwanka. Inda za a auna wannan kunnen da wannan kunnen daidai suke, girman su daya. Allazi khalaqa fasawwa. Inda za a auna ramin hancinka da wannan girman su daya, in ka miƙe hannayenka tsayin su daya, daidai gwiwan hannu tsayin su daya. In ka hada yatsun hagu da dama, kowane yatsa da dan uwansa tsayin su daya. Kafafunka tsayin su daya, setin gwiwa tsayin su daya, komai ya daidaita shi. Akwai wanda zai iya wannan bayan Allah? To yadda ka gani a cikin halittarka, haka abun yake a cikin dabbobi, haka abun yake a cikin itatuwa da tsirrai, haka abin yake a cikin ƙwari. Allazi khalaqa fasawwa. Allazi khalaqa fasawwa. Shi halitta ya kuma daidaita halittar, ya dora ta akan tsari mafi kyan tsari. Allazi khalaqa fasawwa. Sannan yadda kaga daidaito ba matsala a cikin halittar Allah, to haka Allah in yayi magana ita ma ba matsala.